ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon mu inda za ka samu 1 gig a my Airtel apps kyauta. Da farko za ka shiga Play Store ka yi downloading ɗin my Airtel apps. In ka yi downloading sai ka shiga ka buɗe data kan ka buɗe data ka shiga bari mu shiga my Airtel apps. Yawwa ga my Airtel apps. Da zaran ka danna haka zai yi loading. To da farko dai zai ma loading. In ya ma loading zai buɗe ma ka sa number ka Airtel apps. Ni ka ga nawa na riga na gama setawa ne. Kana sa Airtel number ɗinka yana buɗewa. To kawai in ya nuno ma kamar haka, irin zuwa jim kaɗan haka, irin zuwa awa 2 awa 3 haka, ko dai wani dai lokaci haka ɗan ƙalilan, zuwa ɗan wani lokaci kaɗan za ka ga an baka data. Ana baka data za ka iya komai da shi, downloading kai waye. In ma data ta ƙare za ka iya siyan data da wannan abun nan da Airtel. To mun gode, ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode muku da kallon bidiyoyinmu. A huta lafiya.